Ganduje a sannu domin wani wali ne a ban ƙasa da ba kowa ya sani ba bisa abubuwa na ishara da suke faruwa a kansa domin an gano duk wanda ya taba shi a siyasa baya dogon zango akwai misali a ƙasa barja ga misali na kwana-kwanan nan Dauda ka huta rara na tausaya masa hakika domin hudubar littafin Shehu Jaha a Kano ta ribace shi lokacin da yake jin yafi karfin gwamna wato ba shakka tsaye nasara sai za shi gida ka ce a cire sunana to wannan naji ka ce a cire sunana wannan naji. To ya Allah muna roƙonka ka raba mu da mugun ji wanda za a ji ba ma ji wanda za a duba a ji ba mu to ko babu shakka gashi ka nemi masifa ta same ka shi yasa a rayuwa ba a buƙatar kuri ko cika baki hakika na tausaya maka na kuma jajanta ma dan Allah idan kun haɗu da gidan mai littafi ka ce ga irin asarar da ta same ka idan ya so ya gangaro da kai wajen Baba Ganduje ta Nasarawa ku risana a tare ku nemi ahuwarsa don Baba Ganduje akwai kara kuma kar kai tunanin idan ka tuba zai ɗauki kokara ko kararai kara maka babu shakka Baba Ganduje baya yin wannan amma muddin giggiwa da firita za ta ci gaba da ribatarka kana taba shi a matsayin wali to ba shakka masifa firgici da tashin hankali irin na siyasa yanzu ka fara gani kaga da kana zaune cikin rufin asiri ka cika sha kai kyauta kai sadaka duk a cikin gwamnatin Baba Ganduje yanzu tsotsayi ya sa an ribace ka kai gada a kabari zaman lumana yayi maka nisa babban abin da nake tausaya ma kada ka nubda ta gano gidanka domin dai bincike ya nuna cewa yana tsakiyar kan hanyar ruwa lokacin kana tsakiyar tsikar duniya ka da tsinke amma idan ka manta dan Allah bari mu sake tuna ma ya kamata ma ka daina duban suna da ba za ka gan shi ba domin yanzu haka Abdul Ahmad a Kano shine uban gidanka yadda ya dama haka zaka sha kai bari a sake gaya maka yanzu ba gwamna Ganduje ba Abdul Ahmad idan ya ce baya son ka da zama a Kano yana da iko ya ce ka koma ka huta gidan gado gwamnati kenan ikon Allah idan kuma ka musa ka ce kulle mu ko mu haɗa ka da shi ya ɗauke ka har gaban dashi na gabashin tashar 'yan shayi sai an sake jina.